so halitta ne. So kenan. Ashe da so yana da zafi, kafinsa ya zarce kaya ta kifi. Shigar kaɗin ya so zai yi ko ta ƙarfi, bai sa rana ko lokaci kamar wani bako. Ya shige da sa'in da ban zata ba, a sa'ilin kuma ban yi mai shiri ba. Wayar gari na yi da shi muka yi arba, ya sami da zuciyata a cikin wani tarko. Na tashi na ɗan ba na ɗauki ƙoƙo, bara ta soyayya za na je na roƙo. Dacin da na yi na samu har ta bani koko, ta ce na zauna har muka yi hira cikin wani saƙo. Tun lokacin ne zuciyata ta kaɗuwa, domin masoyiyata ta haɗuwa. Farin ciki ne a kullum haɗuwa, saboda murna ji nake kamar amma na bai koma. Idan ka yau da can sauran zama, akasin hakan ya zamto rashin kuma. Inda ya kan ne ka dai ka yi shi ma, don ka ya sama zuciya cikin wani tarko. Ni kwa mai suna tana ji da niya, ba ta komai sai na mata izini. Farin ciki ne kullum nake gani, bari a ce ma mun haɗe a ƙarshen mako. Haka ne zafin so ya fi na talauci, idan ya ma sassauci ka sha tukwici. Idan ya ma wafta ka fi mai maraici, dafinsa ya ke ba faɗi a waƙe saƙo. Dan bai da magani ko kamar taku, shi ma halitta ne haka babu shakku. Dan asali ya samu na faɗa haƙu, kome ka zamo mataki na sosai da katako. Ga shawara ga masu so 'yan uwana, bare a ce ma wanda so ya kai shi rana. So baya so ka mai guga ta zana, ka lallaba shi kamar mafarci ne da koko. This is Umar UK. So halitta ne. Sauti daga UK Multimedia. Sauti daga Arewa